Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25. Azima Bashir Aminu. Mai sauraro barka da warhaka ga kanin labaran. Mahukuntan Najeriya sun sanar da baza jami'an tsaro don ceto tarin ɗaliban makarantar da 'yan bindiga suka sace a garin Kuriga da ke jihar Kaduna. Kotun kundin tsarin mulki a Senegal ta amince da ranar 24 ga watan nan don gudanar da babban zaben kasar. Duniya da bikin ranar mata a wani yanayi da cin zarafi da ke haddi ke ci gaba da ta'azzara ga jinsin. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya yanzu haka an baza ɗimbin jami'an tsaro da nufin ceto yara ɗalibai da 'yan bindiga suka yi awon gaba da su a makarantar da ke garin Kuriga a yankin Cikun da ke jihar Kaduna. A yayin da wasu majiyoyi ke cewa adadin ɗaliban da aka kwashe ya dushi 200, ana ta ɓangaren rundunar 'yan sandan jihar Kaduna na cewa kawo yanzu dai ba ta da cikakkun alƙalma a game da adadin ɗaliban. To sai dai ana ƙoƙarin ceto ɗaliban kamar yadda mai magana da yawun rundunar jihar ASP Mansur Hassan ke cewa. Alal hakikanin gaskiya wannan mummunan al'amari ya faru a ita wannan makaranta, to amma yanzu dai tunda abu ne wanda ana ta kokari a ga cewa an yi rescue nasu, kuma yanzu haka jami'anmu na 'yan sanda da soji da kuma sauran jami'an tsaro na farin kaya wanda suke kuma da civilian JTF wato 'yan sa kai duka an bazama zuwa cikin wannan daji domin a ga cewa an ceto wa'annan yara. So a yanzu har yanzu dai bamu samu figos din ba, dan ba ta figos din muke ba, ta ceto su muke yi, kuma insha Allahu zuwa dan nan da dan wani lokaci in Allah da Allah zai ba mu nasara za mu ceto su kuma za mu sanar da ku. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna ASP Mansur Hassan. A Najeriya dai wani babban jami'in bincike da tantance sahihancin kundayen da ake tuhuma ƙarƙashin hukumar EFCC ba mai Haruna ya bayyana cewa daga dukkan alamu takardun da aka yi amfani da su wajen fitar da dala miliyan 6.200 daga babban bankin ƙasar CBN cikin watan Fabrairun 2023 na bogi ne da aka kirkira don wannan badakala. Haruna ya bayyana wannan batu ne a zaman tuhumar da babbar kotun Najeriya ke ci gaba da yi wa tsohon gwamnan babban bankin CBN Godwin Emefiele a jiya Alhamis a Abuja. A yayin da kungiyar kwadago a Najeriya NLC ta fara gudanar da zaman jin ra'ayin jama'a a shiyoyin kasar 6 game da sabon tsarin mafi karancin albashin ma'aikata, 'yan gwagwarmaya da masu sharhi na ganin ba buƙatar sauraron ra'ayin jama'a a irin halin da al'ummar kasar ke ciki. Gadai rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa. Masharhanta da 'yan gwagwarmaya na ci gaba da sukan lamirin zaman jin ra'ayin jama'a game da sabon tsarin mafi karancin albashi a shiyoyin Najeriya 6. Adamu Maidala ɗan gwagwarmaya ne a Najeriya ya ce irin halin matsin da al'umma ke ciki a ƙasar bai kyautu a ce za a yi zaman jin ra'ayoyin jama'a domin ƙarin mafi ƙarancin albashi ba. Ga yanayin ma da ƙasar take ciki cewa wa za a je a ji ra'ayin jama'a akan yanayin da aka sa jama'a, wannan wani ɓata lokaci ne, wani yaudara ne kawai. Batun zaman jin ra'ayin jama'a game da sabon tsarin mafi ƙarancin albashi a shiyoyin Najeriya 6. A iya cewa baki ya rabu tsakanin mambobin 'yan kwadago a shiyoyin kasar, inda wasu ke neman naira 794 yayin da wasu ke neman naira 850. Ko da yake akwai sauran shiyoyi 4 da ba a kai ga kammala zaman jin ra'ayin jama'ar ba. To sai dai a ra'ayin Adamu Maidala, ko da gwamnati ta amince ta ƙara musu yadda suke so ɗin, akwai yiwuwar al'umma su ƙara fadawa cikin wani halin da ya fi wanda ake ciki a yanzu. In an ma ƙara musu kuɗin suka shigo da kuɗin kasuwanni za a dinga sayan kaya, a hayan ma ƙara kuɗi zai fi daɗin ma. Kaya ƙaru kuma talaka kuma wadda shi bayi da albashi bayi da wani wadda zai dafa masa shi ya zai yi. A baya dai shugaban ƙungiyar kwadagon Joe Ajero ya ce matukar gwamnatin Najeriya ta gaza ɗaukar mataki game da halin matsin rayuwa da al'ummar ƙasar ke ciki, to kuwa za su iya neman naira miliyan 1 a matsayin mafi karancin albashi. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.